A ranar 8 ga watan Yuni shekarar 1998 Allah ya gurzon mazan jiya kuma tsohon shugaban ƙasar Najeriya na mulkin soja wato Janar Sani Abacha rasuwa. Akalla ya shafe shekaru kusan 5 yana mulkin soja a ƙasar Najeriya. An haifi Janar Sani Abacha a ranar 20 ga watan Satumba shekarar 1943 a cikin garin Kano. Janar Sani Abacha ya shafe shekaru 35 a gidan soja. Mai shi ne soja na farko a tarihi da ya zama cikakken janar ba tare da ya tsallake kowane mataki ba. An bayyana Janar Sani Abacha a matsayin mutum mara son magana. Gwamnatin Sani Abacha ta rage wa Najeriya bashin da ke kanta da kusan dala biliyan 10. Haka zalika Abacha ya bunƙasa asusun kuɗin ƙasar wajen Najeriya zuwa fam dala biliyan 9.6. Gwamnatin Abacha ta gina tituna a manyan biranen Najeriya irin su Kano, Gusau, Benin, Funtuwa, Zaria, Enugu, Kaduna, Abia, Lagos, Lokoja da Fatakwal. Sannan ya kafa hukumar PTF. Ya rasu yana da shekaru 54 da haihuwa sakamakon ciwon zuciya. Ya mutu ya bar mata ɗaya, Hajiya Maryam Abacha, da 'ya'ya 9, 3 mata 6 maza. To muna addu'ar Allah ya ji ƙanshi ya kyautata makwancinsa. Idan tamu ta zo Allah ya sa mu cika da kyau da imani.